Na ma'abota kallon fina-finan Indiya masu na fassara wannan fim wato Kaddara dama na san tun wancan satin kuke jiran shi, to yau dai Allah ya yi ya ƙarasa shagon mu na Telegram. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar wayan domin ka sami fim ɗinka a farashi mai sauƙi. Da gaskiya dama wannan fim ɗin na san duk kun ga tallan shi kuma ya yi kyau sosai. Kawai abin da zaka yi in dai kana buƙatan shi ne ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya in sha Allah za ka same shi. Mu ma za ka same mu available in sha Allah domin mu ƙara maka cikakken bayanin yadda za ka sami fim ɗinka. Kawai abin da zaka yi in dai kana buƙatan shi ne ka duba mu a Telegram in sha Allah za ka same shi. Sa'annan in dai ka da wannan bidiyo na ka daure ka danna mana subscribe ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku sannan ya saka sauran mabuƙata mun gode muna zumunci.